Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan uwa barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da kuka sani, sunana Ayuba Muhammad daga wannan channel naku mai albarka na Ayuba Technology TV. Barkamu da haka. A bidiyon mu ne zan nuna muku yadda za ku yi kuɗin wato ainihin kayan master wanda ake video editing da shi cikin sauki, wanda bashi da wanda kayan master wanda bashi da wato ainihin watermark. Domin ganin yadda za mu je mu ɗauko bidiyon nan, sai ku biyo mu a cikin wato wannan bidiyon. Kada ku yi skip domin idan da ganin yadda za mu yi dalla-dalla, kuma kada ku je ku samu matsala a kan ɗaukowa. So domin ganin yadda za mu je mu, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Sannan ina roƙon ku alfarman ku daure ku danna mana alamar subscribe wanda ya kasance bai danna mana ba. Sannan bidiyon nan ya burge ka, ku taimaka ku daure ku danna mana alamar like. Hakan shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa domin ƙara ci gaba da kawo muku wato ainihin bidiyoyi makamancin waɗannan masu kyau. Mun gode. Mu je a fara bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, kamar da kuke gani, kamar kuma yadda na yi muku bayani a wannan bidiyo namu, kamar dai yadda na muku bayani a baya ba tare da mu ɓata lokaci ba, za mu je mu kalla yadda ake ɗaukowa a wato ainihin kayan master wanda yake bayi da kayan watermark. Domin ganin wannan bidiyo sai ku biyo mu step by step, da Allah kada ku yi skip. Kamar yadda na ƙara faɗa a baya, yanzu in ƙara tunatar muku kada a yi skip. Hakan shine zai sa duk lokacin da nake koyar da wani abu za ku tsaya kuma za ku fahimci abin da nake koyarwa dalla-dalla. Mu je mu ku kalla wato abu. Da farko za ka shiga cikin browser ɗinka, ka rubuta Mahab TV. Gashi na rubuta muku a screen ɗin wato ainihin wannan bidiyo ɗin. Kamar yadda kuke gani, za ka shiga wato kowane browser kake da ita. Kamar yadda kuke gani a nan, zan shiga na wanzu kamar yadda kuke ta buɗe. Za mu rubuta wato ainihin Mahab TV. Kamar yadda kuke gani Mahab TV. Gashi nan ma daga fara rubuta na ya bayyana da ke website ne babba, ba wai karamin website bane wanda za ka ɗauko abu ko kuma wani abu makamancin haka. Babban website ne wanda duniya ta san shi. Yanzu za mu shiga cikinsa kamar haka, kamar yadda kuke gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani daga nan, gashi nan wannan na farko za ka shige shi kamar haka. Ya danganta da yanayin network ɗin da yake wato ainihin wayarka. So wannan shine fuskan application ɗin. Zan ajiye muku link ɗin wato wannan website ɗin domin ku je ku ɗauko wato ainihin application ɗin a cikin website ɗin naku, a cikin website ɗin Mahab TV ɗin. Insha Allahu sai ku biyo mu domin mu je mu ɗauko wato ainihin application ɗin. Kamar yadda kuke gani daga nan, za ku kalla inda aka rubuta wato wannan ɗigo-ɗigo guda uku nan da kuke gani, za ku taɓa su kamar haka. So ga nan dukkan wani application da wani abubuwan da wato ainihin wannan abin yake gudanarwa, wato ainihin wannan website ɗin take gudanarwa. Za ku kalla an rubuta media, games, internet, android technology, wato ainihin applications. So za ku iya zaɓa akan abin da kuka shiga nema. To abin da kuka shiga nema dai application ne, so za ku iya zaɓen shi a kan haka. Idan kuka zaɓe shi, to za ku shiga ɓangaren nema. Idan kuka taɓa shi, zai wuce kai tsaye da ku domin ku je ku fara neman sa, wato neman ainihin abin da kuke so ku nema kenan. So kamar yadda kuke gani, za ku kalla rubutun gabaki ɗaya da Hausa ne, yadda za ka kalli kowace tashar wasanni da films. So ga sunan dai ya danganta, ka iya karatun Hausa kawai, duka za ka iya karanta da Hausa ne duka, ba wai da Turanci ko wani abu makamancin haka bane. So ga sunan kaca-kaca za ku gani. Ya danganta da irin yanayin network ɗin da yake gurinka. Za ku ɗan kula da talla, saboda akwai talla a kai. Za ku kalla yadda za ka rage shiga WhatsApp da Facebook a wayarka. So za ku gani ga sunan dai sun danganta sosai. Za ku kalla ga abubuwa nan ga sunan. Za ku kalla cewa a zahirin gaskiya dai kowaye, duk wanda ya kalli wannan ba Allah ya san waye wannan ba Allah, wato Mubaraki kenan. So wannan kowanne duk wanda yake hawa YouTube, wanda yake bibiyan shirye-shirye irin wannan wanda suka shafi wayannan, zai iya cewa ma kusan ya san waye wannan mutum. So za ku kalla, za ku je ku duba abin da kuke nema a kai. Bari mu gani. Yayin da ka jawo ƙasa ka iso nan gurin, wato za ku kalla ga nan bayanan. Gashi nan yadda za ka yi editing a wayarka. So gashi nan za ku kalla, ka ja ƙasa. In ka ja ƙasa,
gashi nan za ku kalla alaman kine master, gashi nan kine master promote, so apk download. So za ku kalla duk bayanin da Hausa ne, za ku kalla yanda za ka yi downloading din kine master na kyauta. Gashi nan za ku kalla. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan darasi. A yau insha Allah zan koya mana yanda so ya dai danganta, gaskiya ya dai danganta da yanayin karatunka. Ni Hausan ba wai na kware akan ta sosai bane gaskiya. So za ku kalla ga nan ma ga wato ainihin bidiyo da suka yi akai domin koyarwa da kuma wani abu makamancin haka. Za ku kalla, to za ka ja ƙasa za ka ga wato yanda za ka yi ka ɗauko. So daga nan za ku kalla inda aka rubuta domin downloading ɗin wannan application ɗin, ga link ɗin ku danna kalmar download da take nan ƙasa. So gashi za ku kalla 1 2 3 4 5. So za ku kalla, za ku zaɓi iya adadin waɗanda kuke so, ko kuma za ku zaɓi iya wanda ya muku, amma a zahirin gaskiya ka danna number 1 ɗin nan, wato shi wannan number 1 ɗin kenan. So za ku kalla cewar gashi nan ya kawo ka kine master pro download. So za ku kalla ganin alamun download. So da ka taɓa nan gurin wato ainihin wannan arrow ko kuma wato ainihin wannan blue ɗin, shikenan zai fara maka downloading a wato akan wayarka kenan, zai fara maka downloading. So wannan shine takaitaccen bidiyon namu a yau. Kada ku manta yan uwa da ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Yanzu idan kuka yi downloading ɗinsa za ku je ku sauke shi, za ku kalla cewar bai da watermark, wato shi wannan kine master kenan. Nagode, mu haɗe da ku a cikin bidiyo na gaba. Wannan nake ce muku assalamu alaikum. Kada ku manta cewar akwai wato ainihin link ɗin wannan abun a description. Nagode.